Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah. Alhamdulillah, kamar yadda muka fara bayani a shirye-shiryenmu guda biyu na baya akan menene haƙiƙanin sufanci kuma suwaye sufaye. Mun yi bayani akan shi sufanci an gine shi ne a bisa tsarkake zuciya ko tsarkake rai, wanda addinin musulunci ma gaba ɗaya akan haka aka gina shi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana a cikin Alƙur'ani wa nafsin qad aflaha man tazakka. Duk wanda ya tsarkake ransa to na haƙiƙa shine ya samu babbar rabo, Allah ka samu a ciki. Na faɗi kashe-kashen rai yanda yake kasancewa, wanda na faɗi tun daga nafsul ammara bisu. To a cikin 'yan uwa wani ya min tsokaci bai ji na ambaci nafsun zakiya ba, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ishara a cikin Alƙur'ani a qatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs a cikin ainihin suratul kafi. Nafsun zakiya abin da yasa ban faɗe ta ba saboda na fara magana ne akan matakin lokacin da mutum ya shekara 7, to nafsinsa takan zama al'amara bisu, domin a lokacin ne ake sa masa aƙalu, hankali zai fara zuwan masa, ya fara gane abin da yake so da abin da baya so. Yana son yawan wasanni da guje-guje da tsalle-tsalle. In aka ce ga makaranta, yaji baya son makaranta, ya fi son abubuwa na nishaɗi da sauransu. To amma ita nafsin zakiya kamar yaro ƙarami, tun daga ƙaramin yaro har zuwa shekara 7, to shine yake kan wannan matakin nafsin zakiya ko nafsin zakiya. Ma'ana yaro ƙarami za ka ga ba shi da sha'awa, sha'awarsa kawai shine me zai ci, ba shi da baƙin ciki, ba shi da hassada, ba shi da ganin ƙyashi, ba shi da son girma, ba shi da wulaƙanta mutane, sannan komai nashi gaskiya ne. In ka ji yaro ya yi kuka, to wannan kukan ba yaudara, gaskiya ne. In ka ga yaro ya yi dariya, wannan dariyar ba yaudara, gaskiya ce. To idan mutum ya fara zama, hankali ya zo mishi, ya fara daga nafsin ainihin nafsin da na faɗa na farko a shirin da ya gabata, wato nafsul ammara bisu, na ce in ya ci gaba da zikiri, yana sallah, yana salati, yana ƙara neman kusanci ga Allah, to zai koma kuma nafsul lawama, rai mai zargi. In ya ci gaba wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, yana nafilfilu na alkhairi, yana yawan zikiri, domin zikiri shine abincin ruhi, kamar yadda Allah tabaraka manzo Allah sallama ya faɗa. To sai ƙara dawowa nafsin zakiya ɗin, kaga mutum ya zama rayuwar shi kamar ta yaro, ba baƙin ciki, ba hassada, ba ganin ƙyashi. Duk wani abu da ka san wannan gilli da hassada, matuƙar kana zikiri to Allah zai raba ka da shi. Sai ka waye gari zuciyarka a cike take da imani, kana nan akan hanyar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da yake wannan mai kyau ne, kaga a kan shi kake, abin da ba shi da kyau baka buƙatar shi. To daga nan za ka tafi har zuwa radiya, mardiya, hal mutma'inna. Na yi bayanin wannan a baya. Sai abu na biyu da nake son ɗora a shirinmu na yau. Na faɗi sufanci gashi ga abin da yasa ake yin tsarkake rai. To ina hujjarsa kuma a hadisi ko a Alƙur'ani? Na faɗa Alƙur'ani qad aflaha man tazakka. To ina kuma hadisi? To hadisi ƙarara gashi nan, hadisi na biyu a cikin arba'una hadis, hadisin sayyidina Umar, wanda Jibril ya zo yake cewa ya Rasulullah mal Islam, ya ba shi amsa, mal iman, ya ba shi amsa, wa mal ihsan, me ihsani. Da ya ce meye musulunci, sai fara mishi abubuwa guda 5, kamar da kowa ya san su: kalmatu shahada, sallah, azumi, zakka, aikin haji. Da ya zo mai imani, iman da Allah da mala'iku da manzanni da littafai da ranar lahira, da iman da kaddara alkhairi ko akasinsa. A ga wancan an faɗa abubuwa guda 5, wannan an faɗa abubuwa guda 6. Da aka zo mal ihsan, sai ya faɗi abu guda ɗaya, shine sai an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To wannan hadisi malaman duniya, musamman magabata tun da shekara 1000 zuwa ƙasa, sun yi fassarori akan wannan shine muƙamin waɗanda suke kan hanyar sufanci. Ma'ana ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa. Idan shi baka ganin sa, to shi yana ganin ka. A kusa-kusa a Sheikh Usman Dan Fodio, Allah ƙara masa yarda, a cikin littafinsa Ihya'us Sunna wa Ihmadul Bid'a, shi ma ya kawo wannan fassarar. Ya ce sufaye
suna kan wannan matsayi ne na ihsani, an ta'budallaha ka annaka tarahu. Me ihsani? Bautar Allah da Allah ya ce kai sallah guda biyar. Wannan bautar guda biyar dole ce, sallah guda biyar dole ce, ko kana so ko baka so, ko da lafiya ko ba lafiya. Amma nafila shi wannan ba dole bane. Na haka shi nafila yana ɓangaren ihsani ne. Ina ba da misali, kamar a ce kai ne kana da mahaifi, sai mahaifinka yana da gona guda biyu, ɗaya a gabas ɗaya a yamma, sai ce gona ta gabas ina son kullum ka je ka yi min noma, ka yi min kunya biyar. Gona ta yamma in ka ga dama ka yi, in ka ga dama kar ka yi, amma in kai zan ji daɗi. A ce ku biyu ne wajen mahaifinku, sai kai ya zama kullum za ka waccan guda biyar ɗin, sannan ka je ka yi waccan ta gonar wanda ya ce in ka yi yana so, in baka yi ba komai. Wancan ɗan uwan kuma shi baya yi. To ka gaya min a cikin ku biyan nan wanne mahaifinku zai fi kulawa da shi da jawo shi a jika? Dole wanda yake wancan ihsanin, domin wancan na dole ne, wannan kuma na in an ga dama ne. To don da ke hanya ta sufanci ta ɗariƙa yana ɗaukar wa kansa wasu ibadu wanda ba Allah ne ya ce dole sai ya yi ba, a'a shi ya ɗora wa kanshi don neman kusanci da Allah, don nuna kulawarsa ga Allah. To shine suka ce malaman, an ta'budallaha ka annaka tarahu, kana bauta wa Allah kamar kana ganin sa. Suka ƙara ba da misali, kamar kai ne ka je fadar sarki. Da ka je fadar sarki kana da ido. Idan za ka shiga fadar sarki a halin kai ba makaho ba ne, dole za ka yi shiri, ka sa kaya masu kyau, in ka je ka yi ladabi, in ka ga yadda fadawa suke yi da 'yan fada suke suna tankwashe kafa su zaman mai kyau, za ka yi duk irin wannan, saboda mai kana ganin sa yana ganin ka. To sai ka ba da misali kuma da makaho, shi kuma sai ya zo fadar. In ya zo, shi ya san sarki yana ganin shi, amma shi baya ganin sarki. To haka tunda shi makaho ne, zai iya yin zaman da ya ga dama, zai iya yin maganganun da ya ga dama, amma kai ba za ka yi ba saboda kai kana ganin sa. To sai aka ce to misalin ka da wanda ke sufanci ba, da wanda yake ihsani da wanda ba a ihsani, sai aka ce to kai kana bauta Allah kamar kana ganin sa, don haka nutsuwarka da mai da hankalinka da girmamawarka zuwa ga Allah da komai naka da zaka miƙa lamari zuwa ga Allah ya bambanta da wancan makahon wanda shi kuma ya san Allah yana ganin shi, amma shi baya ganin Allah. Ba ina nufin cewa ana ganin Allah bane, a'a aya annabi cewa ka annaka, kamar. To shi wancan yana yin kamar yana ganin Allah, wancan kuma da baya wancan layin na ihsani, shi kuma yana bautawa Allah kamar baya ganin sa ne, amma yana da yaƙinin Allah yana ganin sa. To haka malaman duniya mafi yawa sun tafi akan wannan shine harkar sufanci. Wannan kuma bai hana idan kai malamin ka ya maka fassara cewa ba sufanci bane, to shikenan sai mu ce Allah saka maka alkhairi, kai ma ka rike fahimtar malamin ka, amma ka sani ba za mu ɗauki maganar malamin ka mu aje ta malaman da muka yarda da su ba. Dama wannan shine ake samun matsala. Wani ya tibire ce shi dole abin da malamin sai dole sai kowa ya hau kai. Wannan shine abin da ke ba daidai ba. Dan haka har yanzu abin da ke sufanci shine bin Allah sau da ƙafa, da kuma koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma nacewa wajen ibada ana allila barafan nahar. Wannan shine sufanci, wannan kuma shine abin da malamai suka faɗa akan ahlul tasawuf, su ne suke kan wannan muƙami. To dan Allah ya sa mutum ya samu wannan muƙami ya tsaya tsayin daka, yana ibadar Allah, yana yawan zikiri, yana yawan salatin manzon Allah, to ruhinsa kullum yana tsarkaka, yana wankuwa, ya siffanta da siffa ta mala'iku wajen bin Allah da kaucewa duk wata hanya ta saban Allah. To anan ne fa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil. To kana kusantar Allah da nafilfili, Allah yana jawo ka kusa da shi, yana jawo ka kusa da shi. To shine Allah yake faɗa cewa idan mutum ya zama makusanci na, wala in sa'alani la wudiyannahu wala in ista'azani la uziyannahu, duk in mutum ya tambaye ni abu zan bashi, in kuma ya nemi tsari na zan tsare shi. To shi sa ga wayannan bayan Allah da sun ce Allah yayi sai yayi, saboda mai makusantan Allah ne tabaraka wa ta'ala. Da ni da kai duka in mun zama haka, za mu iya samun wannan matsayi na kusanci da Allah tabaraka wa ta'ala. Amma sharaɗi sai ka fara cika farillai. Ba zai yiwu ka ce kai kai sufi ne kawai, kana ɗariƙa, kana waye, kana zikiri, amma kuma baka sallah akan lokaci, ko baka yin sallah sai ka ga dama, ko a'a sai ka cika farilla. Domin a hadisin da nake magana akai yayi magana cewa ba abin da bawa zai samu kusanci da Allah da shi kamar abin da ya farlanta masa,
shi na bada wancan misalin kamar mai wancan gona, sai ka yi wancan ne sannan wancan zai maka amfani. Shi yasa malamai suka tafi akan shi sufanci gyaran zuciya ne. To idan mutum zuciyar shi ta gyaru, zai ga bai da hasada, bai da baƙin ciki, bai da ganin ƙyashi, zai ringa samun soyayya a cikin zuciyarsa da ƙarin kusanci. To a wannan lokacin fa kana matsayin kai mai gani ne, waninka kuma yana ganin makaho ne. Da haka imaninku ba iri ɗaya ba ne, tsoron Allahnku ba iri ɗaya ba ne. Abin da za a gaya ma kai imani ka yadda, shi mai wancan raunin imanin ba za a gaya mashi yadda ba. Don haka akwai bambanci. Sannan na biyu, daga lokacin da ka zama ka samu wannan muƙami a harka ta sufanci, ka samu kusanci da Allah tabaraka wa ta'ala, to kamar ka zama ma'aikaci na halar Allah tabaraka wa ta'ala. Kana da bambanci da wanda ba ma'aikaci ba. Shi ma'aikacin halar Allah kullum burinsa ya zai aikin da manzon Allah sallama yake so. Sai ga mutum ya zama aikinsa shine jawo bayi ya sa su akan hanyar Allah, shi ma ya zama ma'aikaci yana taya annabawa aikinsu. Wannan yasa sufaye za ka ga su ne suke iya ba da rayuwarsu a kashe saboda addini ya rayu, suke ba da lokacinsu su ba da ilimi don addini ya rayu, saboda sun zama ma'aikata na halar Allah tabaraka wa ta'ala. To duk lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala yake magana, za ka ga yana jan su a jiki, yana yin amfani da su wajen ɗaukaka addininsa. Saboda me? Ruhinsu abincin da yake so shi yake samu. Don haka ba ta jikinsu suke yi ba, a'a ta inganta ruhinsu suke yi. To sai zama ruhin nasu ya zama wato za su iya ba da shi don addini ya ci gaba. Wannan a takaice shine darasinmu na yau, wanda kuma insha Allahu za mu zo kuma kan ta'arifi na sufanci. Ɗaya daga cikin ta'arifan sufanci suna da yawa, don sufanci ta'arifinsa ya fi 500. Amma an tambayi Maulana Shehu Ahmad Tijjani Allah ƙara masa yadda. Aka ce wai ma haƙiƙatu tasawuf, me haƙiƙanin sufanci? Sai ce at-tasawuf huwa imtisalul awamir wajtinabin nawahi fi zahiri wal batin min haisu yarda la min haisu tarda. Wannan shine ta'arifi mafi inganci, mafi daɗi. Shehu Tijjani ya ce shi sufanci shine bin umarnin Allah da kuma barin hane-hanensa a fili da ɓoye, ta yadda Allah ya yadda yake so a yi, ba ta yadda kai kake so ba. Me yake Shehu Tijjani ya ce fi zahiri wal batin? Saboda akwai wanda yana bin umarnin Allah a zahiri, amma a baɗini baya bi. Wani mutum za a gan shi ga gemu, ga kamala, ga rawani, ga carbi ya riƙe, ko ya sa gemu, ko ya yi wasu siffa dai, kullum a masallaci yana sallah, yana komai a zahirinsa yana bin Allah. Amma a baɗini, da za ka je ka samu abin da yake na ɓanna, to tantirin unguwarsa bai kai shi zama cikakken maɓannaci ba. To kaga a zahiri ya bi Allah, amma a baɗini baya bin Allah. Shi yasa shi ce fi zahiri wal baɗini min haisu yarda la min haisu tarda. Sannan akwai wanda shi kuma a garinsu mutumin kirki ne, an san shi na Allah ne, kila ma malami ne, kila ma yana wa'azi. Amma da zai bar garinsu ya tafi wani gari, sai ka same shi kuma a can kuma tantiri ne, yana saɓa, ana duk aikata abin da ya ga dama. To yasa shi ya ce fi zahiri wal baɗini, ya zama kana bin umarnin Allah, kana barin hane-hanensa a filinka da ɓoyenka, a cikin duhu, a cikin haske, a inda aka san ka da inda ba a san ka ba, zama bin Allah kake ta ko'ina. Sai ce min haisu yarda, kuma kana yin wannan umarnin Allah ta yadda Allah ya yadda ka yi, ba ta yadda kai ka yadda ka yi ba. A'a, Allah ya ce sallah ga lokacin ta, to kai a lokacin da Allah ya ce. Ba za ka ce a'a sai lokacin da kai kake so, a'a azhar ta zo bari sai karfe 3, a'a. Wannan shine kaɗan daga cikin ta'arifi na sufanci, wanda sufanci yana da ta'arifai da yawa, wanda a cikinsa ne kuma aka samu ɗariƙa, wanda malamai suka yi faɗa suka ce ash-shari'atu aqwalun wa ɗariƙatu a'malun wal haqiqatu ahwalun wal halu la yadum. To za mu zo maganar mecece kuma shari'a, mecece kuma ɗariƙa, mecece kuma haƙiƙa, sannan mu tafi mecece ma'arifa, sannan su waye arifai. In Allah ya da hankali a hankali za mu ringa zuwa da karatun. Kullum muna fata in an ga kun yi kuskure a tunasar da mu, domin almajirai ne mu masu neman ilimi. Abin da muka faɗa daidai Allah haɗa mu aladan, inda muka kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum warahmatullahi.